farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Treatment ɗin da muka yi a gwaje-gwajen da muka yi mun tabbatar kina da juna kuma jin da kika zubar sakamakon muguwar da kika yi bai taɓa cikin da kike da shi ba. To yanzu ina ƙoƙarin a sanar da yayanki domin ya kamata ya sani. A'a doctor, don Allah kada ka sanar da shi. Me yasa bai so a sanar da shi? Don shi ba yayana ba ne ba, saurayina ne. Saurayinki? Eh, idan ka sanar da shi zai sa a zubar min da ciki. Ni kuma ba na so in zubar da shi saboda ina son cikina. Ok, ba damuwa. Mu dai dama aikin ma ai mai treatment ɗinki na ciwon da ya same ki kuma alhamdulillah mai treatment ɗinki. Shi kenan, ba matsala. Allah ba da lafiya. Amin, na gode. Wa'alaikum assalam, har ya zo da na turo da kwanaki. To shi kenan ki duba sai ki zaɓi wanda suka yi sai ki bashi tsoron ya dawo da shi. To shi kenan tana lafiya ƙalau wallahi. To na gode, a gaishe min da yara. Yawa. Kin fito? Na'am, yana? Na shirya za ta makaranta. Dan Allah ya kula min da kai. Ban da rashin ji a makarantar nan. Insha Allah. Ki kula min da ɗanki ban da rashin ji. Insha Allah. Allah ya ba da sa'a. Amin. Sai na dawo. Faiza, baki mamaki kwana biyu ƙawarmu tana cikin damuwa ba? Abin yana damuna. Kamar kin shiga zuciya. Dama ni ma abin da nake so na tambaye ki. Kwana biyun nan gaba ɗaya tana cikin damuwa. Ki duba fa muna zaune muna cikin hira. Muna zaune ta tashi ba wanda ta ce mu wa komai. Ta, shikenan ko ma me dai idan ta yi wari ma ji. To shikenan ba damuwa. Waya kake kallo na haka ne, kaman baka sani ba? Dole ne in kalle ki saboda ina missing ɗinki. Allah sarki baby na. Kada ka damu, ai dai ka san an jima za mu haɗu ko? Isan, you are invited to my birthday party. Idan har soyayya da kike mun da gaske ne, ina so ki zo wajen gobe. I'm sorry, Michael. I can't attend your birthday party, but I wish you all the best. Isan, idan har baki zo ba, duk wani tanaji na zai rushe. Kwata-kwata taron baya wuce minti 30 zuwa awa 1. Dan Allah ki zo. Kin ji? Please. Shikenan, Michael. Na yadda. Zan sashi hanya?
Ko ke Ya fa? sosai na zo. Ka ji daɗi? I'm very happy. Na ji daɗi sosai sosai. You are welcome, my dear. Mu je ko? Don Allah ka yi haƙuri. Tun da dai na yi maka alƙawari zan zo kuma gashi na zo. Kaga ba sai na ƙarasa can ba don Allah ka yi haƙuri. Duk fa an taru ga jama'a sun taru. Ki ce ba za ki je ba? Okay, ba damuwa to. Mu je can sai mu yi magana. Amma tsaya ina zuwa. This is your gift. Nawa? Gaskiya na gode sosai sosai. Na gode gaskiya sosai. Mu je? Isan, a daidai wannan lokacin nake ƙara tabbatar da soyayyar da kike mun. Duk da cewa akwai ƙalubale a fitowarki, amma kika amsa gayyata ta. Yanzu na san cewa a kaina a shirye kike ki komai. Hakika wannan shine so na gaskiya. Mikil kenan. Baka san irin son da nake maka ba. Inda ka sani, ta ba haka ba. Doka, zagi, ƙuntatawa ba za su sani in daina son ka ba. Exactly. Shi yasa nake ƙaunar ki fiye da kowa. Kana nuni har kanka? Ƙwarai ma kuwa. I love you more than everything in my life. Shi yasa nake son ki fiye da kaina. Na san kana so na. Irin son da kake min ne, ni ma yasa nake son ka sosai. Haka ne? To ki sha lemu mana.
Me yasa kai mata fyaɗe? Wani bane. Ka faɗa gaskiya a kyale ka. Me yasa kai mata fyaɗe? Wallahi wani bane. Oga, ka gane ne? Wannan fa ba zai faɗa mana gaskiya ba, ka bari sai mun masa dukan da ya zama baya motsi tukunna. Ku ci gaba. Oga, gayan nan fa ya suma. Wash, ku sa masa ruwa. In ya farfado ku dasa daga inda kuka tsaya. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Ya samu abun ka rike na ka yau shi da jin daɗi, wani ya samu wani ya samu. Wallahi je nake kamar da ba a halitte ni ba. Ki rufe min baki. Inda kin yi amfani da abin da muka gaya miki, da irin tarbiyyar da ake koyar da ke a gidan nan, da biki aikata wannan abun ba, baki da abin da zaki gaya min yanzu. Nan kuma ya rage ki da mahaifinki. Na sanya umma, kuma don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri umma, don Allah ki haƙuri. Wallahi ina da dama abin da na aikata. Wallahi ina jin raɗaɗin da kuke ji a cikin zuciyarmu. Haƙurinki na banza. Inda kina jin abin da muke ji Ihsan da biki ce kin aikata haka ba. Kar ki manta Ihsan. Allah ya faɗi illolin zina da dama a cikin Alƙur'ani. Ni da kaina nake zama a matsayina na mahaifiyarki in gaya miki abin da Allah ya halatta. Amma duk kika watsa da irin tarbiyyar da aka miki a cikin gidan nan. Kika ce kika aikata abin da kika aikata. Ki haƙuri umma, don Allah ki haƙuri. Ihsan na tsane ki, ba na son ganin ki. Don Allah umma. Na tsane ki, ba na son umma. Gari ya waye, yau ba wani waiwaye. Na san kun gane, gayuna da gauraye. Arewa ku tashi, ku sake layin wawaye. Ku biyo na baya, ku shiga zuga na gwanaye. Manyan mata, an sha fakejin sun dau wanka. Wai sun zo cili da zango. Mana, zango. Dance for me, Zango dance, Zango. Hey mana, Zango. Everybody, Zango dance. My babe. Oh, me haka kuma? Da akwai matsala ne. Zama yin magana nan? Yes. Mafiya. Yanayin condition ɗin jikina yana nuna min cewa ina da juna biyu. Ban fahimci me kike nufi ba. What I mean, I am pregnant for you. What? Pregnant for me? Yes. Well, wannan ya wani abu ne da kina ɗauke da cikina. Ba wani abu ba. Ni musulma ce,
Amma kai kuma ba musulmi ba ne. Ta yaya za ka ce min ba wani abu ba ne? Okay, to ki wani shawara kika yanke? Ka kai ni kawai inda za a zubar min da cikin nan kafin iyayen su samu labari. No. Addinin musan bai yadda a zubar da ciki ba idan har ke addinin ku ya yadda a zubar da ciki. Ni ma addini na bai yadda mu zubar da ciki ba, amma akwai babban matsala ne. Ni da kai duka za mu iya rasa ranmu idan daji na ya ce kai rufin ina. Isa, Michael, ya wanda kun aikata babban laifi. Bai kamata ku aikata abin nan kafin ku yi aure ba. Isa, addinin ku bai amince da haka ba. Mu kuma haka zalika addinin mu bai amince da ai wannan abin ba. Kun aikata laifi na farko. Kada ku kara yin na biyu. Abin da ya kamata in yi yanzu. Tunda kina jin tsoro, ni zan je sanar da iyayenki. Abin da ya faru, sai a san matakin da za a ɗauka. Amma wannan abin da kuka zo da shi wannan shawara ba zai amfane ku ba. A'a Momi, tunda ba za ku iya yin komai ba, ku bar ni ba sai kun je kun faɗa a gidanmu ina da juna biyu ba. Saboda ni ma ba zan sanar wa mahaifina ina da juna biyu ba. Sai an yi gaba. Mommy. Gaskiya na abin da take faɗa. Ka yi laifin ɗanta ne. Yawa ga dana Alhaji. Zo mu je. Kuma ya tabbatar mana ta dauki da juna biyu. Kina so ki ce mun wannan yarinyar tana da ciki kenan? Waye miki ciki? Ba za ki magana ba? Ba wani bare in ba za ki magana ba sai Alhaji lafiya? Barin kawo. Wato idan na bude idanuwa na biyu ya haɗu da na wannan yarinya, raina ɓaci yake, zuciya na ta farfasa yake kamar na ɗauki bindiga na bindige wannan yarinyan, haka nake jin zuciyata. Alhaji, na sani kana jin zafin hakan a zuciyarka. Amma tunda har Allah ya taimake mu mun samu wanda ya aikata wannan abin ya shigo hannu. Kamata yi ka samu nutsuwa ka ci abinci, rashin cin abinci ba shi zai warware wannan matsalar ba. Shi kenan bari na je na kawo maka abincin ko kaɗan ka samu ci. Zaki zamo madobina suka burina kar na zamo da baya. Ihsan bude kofa. Na'am. Me na rufe kofa kuma? Ba komai. Ki tashi ki je ki ci abinci. Ni na ƙoshi. Kin ƙoshi kuma? Wani irin iskanci ne wannan? Ki tashi ki je ki ci abinci na ce. Ni kam na ƙoshi. Ki tashi ki je ki ci abinci na faɗa miki kafin ranki ya ɓaci. To shikenan, gani nan zuwa.
Haba Alhaji, ya kamata a ce ka rage tunanin nan. Dan Allah ka daure ka karya. Saboda tunani babu abin da yake haifarwa in ban da hawan jini. Ni da kai ko za mu iya rasa rana mutum ta jajjace kayan rubutu. Alhaji da ka karya ai.